أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon da sauraron mu insha Allah a yau a gidan TV na mai albarka muna da muku da karatu akan babin fada'ilul wudu'i, babi ne da zai magana akan mustahabbin alwala. Abu ne wanda an so a alwala shine fada'ilu mustahabi, abinda aka so amma bai zama wajibi ba amma an so ne. Sai dai wani kar ku manta ku share domin wasu amfana, sannan kun san ku yana alamar kararrawa domin mun sa san bidiyo muku san bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Babun fada'ilul wudu'i, babu ya zo mana bayani akan mustahabin alwala. Wa amma fada'ilul wudu'i, amma mustahabban alwala wa sab'atun guda bakwai ne. Awwaluha na farko mawlu'un dahirun, a samu wuri mai tsarki, ya kasance inda za a alwalan wuri ne mai tsarki mai tsafta ne. Wa qillatul ma'i, sannan sai karanta ruwa bila haddin babu iyaka, ba a ce kofi kaza ko kuma buta karama ko kuma buta mai girma kaza ba, an ce ya karanta ruwa ba tare da iyaka ba, ka dai ka kimanta kai kasance ka zubar da ruwa sosai wurin yin alwala. Wa tasmiyatu, sai yin bismillah, summa du'a, sannan sai yin addu'a idan ka gama alwalan. In zaka addu'a sai ka daga kanka kalla sama. Wa hiya, ita ce Allahumma ya ubangiji aj'alni, ka sanya ni min at-tawwabina, daga cikin masu tuba, waj'alni min al-mutatahhirina, ka sanya daga cikin bayinka masu tsarki, waj'alni min ibadika salihina, ka sanya daga cikin bayinka salihai na kwarai mutanen kirki. Wasiwaku, sai yin aswaki qablahu, kafin kai alwalan sai kai aswaki ko kai brush. Wata kararu magasulihi, sai maimaitan abun wankewa, wato in zaka wanke ka wanke so biyu ko so uku, shine takararu maimaitawa. Marrataini, so biyu, aw salasa ko so uku. Wata ya munu a ala'ihi, sannan ko ta goba in zaka wanke hannu ka fara wanke dama, in ka zo kan kafa ka fara wanke dama, komai zaka fara da dama, shine wata ya minu damaitawa. Bi a ala'ihi, da gabobin shi. Wa ina'ihi, haka na ƙurin alolan ka aje ta a dama. In ta hafa da ilil wudu'i, mustahabban alwala sun tiki. Alhamdulillah masha Allah. Dan ne muka muku ƙarshen karatun mu ne, insha Allah sai mu haɗu a bidiyo mu na gaba. Sai dan wani kar ku manta ku share domin wasu amfana, sannan kuma an samu alamar ƙararrawa domin mun sa bidiyo muku samu bayani.